yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Gajerun labarai. Jama'a assalamu alaikum. Kuna tare da Gimbiya Dawisu. Yau labarin namu shine mai taken arzikin ruhi, daga marubuciya Aisha Yakubu Ibrahim ya kasai. Ta fara labarin ne kamar haka. Lawandi ne farkon wanda ya isa yayin da direban motar ya sauke wa fasinja kayansa a buhu ɗaya tilo. Garba da ke bin bayansa ya faki ido ya masa gula a muƙamuƙinsa gami da ƙwace kayan daga hannunsa, yana masa dogon kar ta san kar. Shi yasa babu yadda zai yi, kawai ya ja baya zuwa inda ya taso ba tare da wani ya lura da muguntar da ya yi masa ba. Ya zauna a kwalbatin bakin hanya, idonsa suna shirin zubo da hawaye, sanin abin da kan iya biyo baya idan ya yi ƙorafi. Tilas ya murtsuke idonsa gami da dukar da kansa ƙasa, yana ayyanawa a ransa cike da damuwa. Shin yau ma idan ban samu damar abin yi ba, me za mu ci? Kuma da me zan siyo wa Iya magani? Jiya fa da ƙyar muka rantsa ba mu yi bacci ba. Motsin zama a kusa da shi ya dawo da hayyacinsa. Ashe abokin gwagwarmayarsa ne ya dawo, yake ƙirga kuɗin da ya samu. Ya bi shi da kallo kurum gami da ajiyar zuciya. Har bayan isha bai samu komai ba, ya haƙura ya tafi gida. Yana shiga da sallamarsa ya iske Iya kwance a tsakiyar gida, tana makyarkyatar zazzaɓi. Ƙannensa mata uku sun yi zuru-zuru su ma kamar marasa lafiya. Hankalinsa ya ƙara tashi. Mun shiga uku. Ita ma mutuwa ta yi? A'a, ciwon ne ya motsa mata, take jin sanyi. Yunwa muke ji, ba mu iya kama ta koma ɗaki ba. Ka san ka hana mu shiga gidaje roƙon abinci. Babbar cikinsu ta yi ƙarfin halin faɗa. Cikin sauri ya ƙarasa. Mu yi kama mu shiga da ita. Jiri yana kwasar su taga-taga suka kai ta. Me yasa ba zan hana ku ba, kuna 'ya'ya mata? Kin manta abin da yaron gidansa ya gaya miki na sakarci a soron gidansu da kika shiga neman abinci? Ta ɗaga kai tana kallon sa. Na tuna. To dalili kenan, duk wanda ta sake zuwa sai na zane ta. Daga nan ya fita, jin kaɗan ya dawo, jiki a mace ya tasa su a gaba bisa rashin sanin yadda zai yi da su. Iya ko magana ba ta iya yi, idanunta rufe, tana numfashi sama-sama, su kuma jikinsu laƙwas babu kuzari. Ya fashe da kuka. Suna ganin haka dama kaɗan suke jira, su ma suka rushe da kukan. Sa'ilin da Iya ta yunƙura da ƙyar ta yi magana. Lawandi, me ya faru kuke kuka? Iya yanzu shi kenan, ba mu da sauran wani gata. Yau ma ko kobo ban samu ba. Na je wajen mai kanti ya ba mu bashin garin kwaki da siga ya hana, wai ya daina bayar da bashi yanzu. Ni 'yasu, ya muka iya da wannan rayuwa? Sai ku yi haƙuri, kowa ya sha ruwa ya kwanta. Iya ke kuma fa, ina za mu samu magani? Ina da ararraɓi a leda can, jiƙa mini na sha kawai. Washe gari a galaɓaice ya fita neman dako na jiran tsammani. Suna zaune aka sauke wata a daidaita sahu. Wani irin kuzari ya zo masa yayin da suka nufe ta a waje suna rige-rige. Haba jama'a, wani irin son rai ne wannan? Matar ta faɗa yayin da suka kai gare ta suka yi carab da kayanta a lokaci guda suna jayayya. Lawandi, sakar mana, na riga ka. Alƙur'an ni ne na riga ka. Alƙur'an ni ne na riga ka. Take ta lura da rashin haƙurinsu. Ta yi magana a cikin nasiha. Shin ba ku san cewa imani baya cika sai da sowa ɗan uwanku abin da kuke so kanku ba? Saboda haka adalci ɗaya zan yi muku. Ku yi kama-kama, ku ɗauka tare na raba muku kuɗin. Bayan sun dawo, Garba ya dubi Lawandi a kufule yana hararsa. Banza ɗan baƙin ciki. Lawandi ya kasa haɗiye fushinsa bisa damuwar da ransa ya daɗe a ciki. Ya kama shi da kokowar rigima ta kaure, ya buga shi da ƙasa. Take ya suma bisa tsautsayi. Jama'a suna ganin haka suka kawo ɗauki. Aka kira hukuma suka tafi da shi asibiti ranga-ranga. Bayan Garba ya dawo cikin hayyacinsa, sai 'yan sanda suka miƙa su kotun musulunci, ya kuma gabatar da ƙorafinsa. Alƙali ya tambayi Lawandi, shekarunka nawa? Shekara 15. Mai yayi zafi ka aikata laifin faɗa tsakaninka da abokin arzikinka? Sai na yi wannan dakon kaɗai nake samun abin da za mu ci ni da ƙannena.
Duk lokacin da na riga shi samun kayan dako sai ya nuna min fin ƙarfi, ya faɗa yana shashsheƙa kamar zai haɗiye zuciya bisa tsananin ƙuncin rayuwa da suke ciki ta rashin galihu. Alƙali ya sake tambayarsa, mahaifinka yana ina har hakan take faruwa? Yana tsare a kurkuku sakamakon tayar da tarzoma da wasu suka yi, bai san hawa ba bai san sauka ba, aka haɗa har shi a cikin masu laifi. Tun ina ɗan shekara 7. Mahaifiyarka fa tana ina? Sanadin haka ta kwanta ciwo har rai ya yi halinsa. Yanzu a wajen wa kuke? Kakarmu, ita ma ni nake taimaka mata saboda tsufanta. Batun makaranta fa, kuna zuwa ko kuwa? Ta yaya kuwa? Idan na tafi makaranta wa zai samo mana abinci da kuma ɗawainiyar karatun? Alƙali ya jinjina tare da tausayawa. To me yasa ka kasa yin haƙuri kai ramuwar gayya da ƙyar sai hana ta kai ka tabaru, ka tsinci kanka a mawuyacin halin da baka taɓa zato ba? An ce rama cuta ga macuci ibada, shi yasa na ɗau mataki a kansa don na yi ibadar. Wa ya faɗa maka haka? Haka na taso na ji ana faɗa tun ina ƙarami. Alƙali ya girgiza kai cike da damuwa. Asha, lallai rashin sani ya fi dare duhu. To ina mai sanar da kai wannan karin magana ce, kuma san bata dace da nassi na hanyoyin shari'a ba, wato Alƙur'ani da hadisi da ake kira masadirar shari'a. Ya kamata ka sani abin da shari'ar addini ke so shine haƙuri da yafiya kamar yadda Allah ya ce. Idan an cuce ka, ka yi afuwa domin hakan shi ya fi alheri. Suratul Nahl aya ta 126. Amma idan mutum ba zai iya haƙuri ba, sai ya kai ƙara inda za a fitar masa da haƙƙinsa bisa shari'a. Kada ya ɗauki doka a hannunsa. Yanzu da kai dogaro da wancan karin maganar haka yankewa wani hukunci da ita, inda ya mutu fa, mai gari ya waya. Ka sani ba ma irin waɗannan karin maganganun da suka ci karo da addini ba. Hatta hujjojin da malamai suke kafa wajen yin fatawa ya kamata a riƙa tantance su, a tabbatar da sahihancin su kafin a kafa hujja da su. A kauce wa masu ƙarancin ilimi domin ƙaramin sani hukumi ne. Ya dubi Garba, dukkan ku masu laifi ne. Daga yau ka daina yi wa na ƙasa da kai fin ƙarfi, ba kyau, Allah ya hana. Don haka kotu ta yanke muku hukunci da horon gyaran hali da nasihar jin tsoron Allah, kuma ku zauna lafiya. Nan wasu suka farga kuma suka tausaya wa Lawandi bisa halin rayuwar da yake ciki. Ƙanƙanin yaro amma ɗawainiya ta kama shi bisa rashin adalci. Wani matashi da suka zo rabon gado ya isa ga wani lauya, idonsa cike da hawaye. Suka tattauna game da batun. Ya ƙara da cewa abu mafi ɗaga hankali da tausayawa, yaran nan da ƙannensa haka za su tashi ba ilimi? Ta yaya ma za su bauta wa Allah? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'umma, musamman ma musulmi. Ba a yin addini sai an koye shi. Shin daidai ne a rinƙa jefa mutane cikin irin wannan rayuwa? Lauya ya ce haƙiƙa abu ne mawuyaci. Ƙwaƙwalwarsu ta ringa hakaito musu wani kyakkyawan tunani, alhali suna fafutukarta a cikinsu kuma suna cikin jahilci. Tabbas za su iya tashi da akalar da ko'ina za ta iya kai su. Matashin ya ja shi suka isa ga Lawandi. Lauya ya dube shi da ƙarfin gwiwarsa. Ina maka albashin wannan bawan Allah ya ɗauke ni a matsayin lauyan mahaifinka. Ni ma kuma na sadaukar da kuɗin da ya biya ni a gare ku domin ɗawainiyarka ta yau da kullum. Zan taimake ku domin ɗawainiyarku ta yau da kullum. Zan taimake ku bisa aikina da gaskiya, kyauta, har sai na tabbatar hukuma ta yi adalci a kan mahaifinka. Lawandi ya fashe da kuka tare da ƙanƙame lauyan. Don Allah ka taimake mu, don Allah ka taimake mu babanmu ya dawo. Zuciyarsa ta ƙara karyewa bisa tausayi. Wannan aikin jihadi ne. Insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina, lauya ya faɗa suna share hawayensu. Tare suka tafi da lauyan ta hanyar bincike da bin ƙwaƙƙwafi da ƙwarewar aiki. Har ta kai wannan lauya ya haɗu da wani Lado, ya yi masa tambayoyi, suka rabu akan zai sake neman shi. Dukkan ƙa'idan da wannan lauya ya kamata ya bi don gudanar da wannan aiki bisa shari'a ya bi su. Ya roƙi kotu a gayyato 'yan sandan da suka kama mahaifin Lawandi, sannan ya nemi belinsa bisa hujjar cewa kowane irin laifi mutum ya yi yana da damar da za a iya ba da belinsa. Ranar da kotu ta zauna, lauya ya gabatar da Malam Lado a matsayin shaida. Alƙali ya fuskance shi. Kotu tana sauraron abin da ka sani. Malam Lado ya fara.
ƙungiya ce da mutanen unguwa suka kafa domin yaƙi da jahilci da rashin aikin yi ga matasa. Amma sai jagororin ƙungiyar suka karkata ga son rai, masu uwa a gindin murhu kaɗai tallafin kan shafa. Tukur yana ɗaya daga cikin matasan ƙungiyar, shi ne ya kira dukkan 'ya'yan ƙungiya dalilin wannan baƙin cikin da rashin adalci. Ya ce mu nemi haƙƙinmu, ko dai a samu a tsarin jagorancin ƙungiya ko kuma a riƙa damawa da kowa. Abu ya ci tura. Manyan ƙungiya suka ƙi yin na'am da buƙatar mu saboda suna tsoron kuɓucewar damar da take hannunsu. Da na fuskanci za a yamutsa hazo, na ba da shawara. Da muguwar rawa gwamma ƙin tashi, mu yi haƙuri mu bi ta ruwan sanyi domin wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu da al'ummar wannan yankin duka. Tukur ya ce, ka sani idan ma kana goyon bayan su ne, malaminmu kullum yana gaya mana haƙƙoƙinmu bisa shari'a. Ba za mu yarda da rashin adalci ba. Duk abin da zai faru wajibi ne mu ƙwato 'yancinmu, ko kuma a yi ta kare kowa ma ya rasa, a wuce wajen kawai. Ayya ɗan uwa, an samu kuskuren fahimta. Malamina ya karantar da ni cewa maƙasudin shari'a, wato manufofin shari'a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu 5 ne: kiyaye rai da kiyaye dukiya, da kiyaye hankali, da kiyaye mutunci, da kiyaye addini. Ya kamata mu yi duba da wannan, kada mu nemi haƙƙinmu ta hanyar tada rigima da za a haddasa salwantar rai da dukiyoyinmu da addininmu. Sakamakon raunin fahimta da rashin ƙwarewar wasu malaman na ilimin sanin shari'a. Allah yana cewa kada mu kashe kowannenmu. Suratun Nisa'i aya ta 29. Idan muka yi hatsaniya ba mu san abin da gari zai waya ba, ba fata ake ba. Idan haka ta auku, menene matsayinmu a wajen Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hikima kayan mumini ce, duk inda ya ganta ya ɗauki kayansa. Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 2688, da Ibn Majah a babin az-zuhudu, hadisi na 4169. Saboda haka duk abin da bai ci karo da ayar Alƙur'ani ba, ko abin da ya shafi tauhidi ba, bisa zamantakewa ta yau da kullum, babu laifi mutane su tsara yadda za su tafiyar da al'amuransu na rayuwa. Sannan ka tuna Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah ku bi manzonsa. Idan kuka samu jayayya a cikin wani abu, to ku mayar da shi zuwa ga Allah da manzonsa, Alƙur'ani da hadisi. Amma wanda suka yi imani da Allah da manzonsa da ranar lahira ne kawai suke yin haka. Suratun Nisa'i aya ta 59. Kaga anan wajen manyan malamai ya kamata mu je su sanar da mu abin da ya dace mu bisa shari'a. Cikin fushi ya ce, Lado, idan fa duka yayi yawa naka ake karewa. Hukumomi sun yi biris da haƙƙinmu, al'ummar tamu ma ba za su rangwanta mana ba? Haba, abin ya yi yawa, shege da hauka. Ya ake so mu yi ne? Nan fa ya fita yana mita kamar zai yi kuka. Gafarta malam, wannan shine abin da na sani masomi, kuma ina tabbatarwa kotu Malam Salihu babu shi a cikin waɗanda suka aikata laifin tayar da tarzoma. Hasali ma ba mu san shi ba, ko ni yau na taɓa ganinsa. Alƙali ya juya kan Malam Salihu. Shekararka nawa da baro garinku? 8. Shekarunka nawa inda ka dawo lokacin da abin ya faru? 1. Ya juya ga jami'an tsaro don jin ta bakinsu. Nan suka kama inda. Su dai kawai sun kama shi ne a daidai inda abin ya faru. Alƙali ya ce, kotu ta gamsu. Neman abincinsa ya fito hanya ta biyo da shi a lokacin. Bai san wani abu ya faru ba. Saboda waɗannan bayanai da kuma hujjoji, kotu ta sallama Malam Salihu. Take Malam Salihu ya sujjada godiya ga Allah tare da hawayen farin ciki da jin daɗin nutsuwar ruhinsa. Lauya ya ce, mai girma mai shari'a, ya kamata a biya Malam Salihu miliyan 10 diyya, ma'ana a rage masa raɗaɗin ɗaure shi da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Alƙali ya yi na'am bisa sassauci. Kotu tana umartar hukumar 'yan sanda ta biya Malam Salihu miliyan 2 na keta masa haddi da ta yi. Godiya muke mai shari'a, cewar ɗaya daga cikin mahukuntan. Kotu ta tashi. Kotu. Salamu alaikum, ya faɗa yana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Yana fitowa ya riƙe baki cike da mamaki. Tukur, kai ne a daren nan? Ba labari tsawon lokaci? Bari ɗan uwa, na yi nadama da na ji shari'ar Malam Salihu a rediyo.
Na tausaya bisa halin da suka shiga a sanadinmu. Yanzu na gane gaskiya. Lado, shi yasa na dawo gare ka hankalina a tashe. Shin menene hukuncinmu bisa wannan? Haka ake so, kada ka damu, komai yana da maslaharsa a cikin shari'a. Teburin sulhu. Da safe Lado ya kira ƙungiya da masu unguwa da babban limamin yankin. Bayan ya tattauna mas'alar, liman ya tunasar. Allah ta'ala ya ce da mu, ku yi taimakekeniya akan abin da yake bin Allah da jin tsoronsa ne. Kada ku yi taimakekeniya akan saɓon Allah da ketare iyaka. Suratul Ma'ida, aya ta 2. Ya kamata mu riƙa kiyaye abin da zai ƙirƙiro abin da zai gallabi rai da rayuwar al'umma. Don haka ina yi wa shugabannin wannan ƙungiya nasiha, ku ji tsoron Allah, ku riƙa yin adalci ga kowa a cikin wannan ƙungiya da ku ƙirƙiro da sunan gina al'umma marasa ƙarfi da galihu. Kai kuma ɗan uwa Tukur, malamai sun haɗu akan cewa hukunci baya hawa kan wanda ya yi wani abu na rashin daidai bisa wata fahimta idan ya gane gaskiya daga baya. Face tuba da istighfar da kiyaye gaba. Sulhu da maslaha alheri ne a tsakanin al'umma. Haka ke wanzar da zaman lafiya da lumana da bautawa Allah yadda ya kamata bisa nutsuwa har a dace da rahamarsa. Mu dage wajen yin ilimin sanin Allah da hukunce-hukunce da kuma yin aiki da su. Idan muka yi haka sai rayukanmu su tsira, mu samu rahamar Allah har abada. Domin nasarar dukkan wani ruhi shine arzikin duniya da lahira. Allah ya sa mu dace, ya yi mana muwafaƙa da albarka ga baki ɗaya. Amin. Kowa ya gamsu. Aisha Yakubu Ibrahim ya kasu. Lallai wannan labari na yake na arzikin ruhi, ya faɗakar, ya ba da ma'ana, kuma ƙalubale gare mu 'yan uwa, saboda dukkan rayuwa da kake ganinta, dukkan tsanani an ce na tare da sauƙi. Kun ga dai irin ƙalubalen da Lawan ya shiga tare da iyalan gidansa, to amma a ƙarshe wani sakayya Ubangiji ya yi masa, da ya dubi zukatansu ba mugunta a ciki, tsarkakakken ruhi ne, sai ya yi musu arziki da dawowar mahaifinsu cikin iyalinsa, ya zo kuma ya ci gaba da rayuwa. A sanadiyyar son rai da rashin bincike ya sa mahaifinsa ya je ya zaman kurkuku, mahaifiyarsa ta mutu sanadin haka, kakarsa ita ma ta kwanta rashin lafiya, amma duk sai Allah ya zo ya wanke komai. To alhamdulillah, Allah sa mun faɗaku sosai. Mun gode da jimirin sauraron da kuke yi. Mu haɗu a wani labari. Yi shiru Maryam, baba ɗauki hali halin madalla.